Assalamu alaikum warahmatullah, masu biyan a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Game da kuka sani, wannan channel ta Hikima Fasaha TV takan kawo muku bidiyoyi ne abin da ya shafi samun kuɗi online, haka zalika kuma wani application wanda zai matuƙar burge ka ko ya ma amfani a wayarka. A cikin wannan bidiyo na yau na zo muku da wani sabon platform da ake samun kuɗi da shi a daidai wannan lokacin, inda a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda ake samun kuɗi da wannan platform ɗin, sannan yadda za ka yi amfani da shi, kuma yadda za ka samu bonus a cikin wannan application ɗin, ko in ce a cikin wannan platform ɗin. Saboda haka ka kasance da mu a cikin wannan bidiyon har ƙarshensa, ta yadda za ka ji bayani sosai akan wannan application ɗin da kuma yadda yake amfani. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Farko kana buɗewa akan wannan link, zai kawo ma wannan fuskar kai tsaye. Idan ya kawo wannan fuskar, ka diba daga sama ga nan an ce ma giveaway, za a baka 600 da zaran ka yi register a cikin wannan platform. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka saka phone number ka. Bayan ka saka phone number ka yi creating na password, sai ka sake yin creating, ka sake yin repeating na password ɗinka, sa'annan sai ka saka invitation code wadda zan ajiye maka akan screen, ko kuma idan ka danna akan wannan link kai tsaye zai iya saka maka invitation code a nan wurin. Sa'annan sai ka zo nan ƙasa ka sa verification code, gashi nan a gefen nan dama da zaka lura da wani code nan da aka rubuta, sai ka duba ka tantance me aka rubuta nan, sai ka saka shi a nan gurin. Kana saka shi kai tsaye sai ka danna akan submit. Kana yin submitting kai tsaye zai kai ka a cikin account ɗinka. To na riga na register, yanzu haka kai tsaye zan yi login a cikin account ɗina domin ka gaya wani fuska zai baka. Kana yin login, idan ka diba kai tsaye zai kawo wannan fuskar cewa ga nan an baka 600 naira bonus. Saboda haka sai za ka iya karanta waɗannan bayanan ne akan ƙari akan shi, sai ka danna akan confirm. Idan ka danna akan confirm, da za ka duba nan za ka ga cewa ga nan ina da 1,600 total performance bond, saboda na riga na saka 1,000 a ciki na yi recharging, amma na haɗa da wannan 600 da suka bani. To idan ka duba gashi nan ƙasa za ka ga cewa abubuwa daban-daban ne. Ga nan ƙasa akwai contract 1, contract 2, contract 3, contract 4, kowanne kuma da irin kuɗin da ake shigar shi. Idan ka duba nan za ka ga cewa nan akwai 1,600 ake shiga wannan contract 1, za ka ga kuma duka a profit duka rana ɗaya za ka samu naira 40 ne a cikin shi, kuma wannan contract zai ƙara aiki ne sai bayan kwana 180, kusan rabin shekara kenan idan ka saka wannan 1,000 ɗin. To kawai abin da za ka yi idan kana so ka shiga contract 1, sai ka yi recharging na 1,000. 1,000 kawai za ka yi recharging, sai a haɗa ma da wancan 600 da aka baka bonus, sai ka yi sign up a cikin wannan contract 1, wanda a kullum za ka riƙa samun naira 40, wanda zuwa kwanakin da suka ɗiba idan ka yi haƙuri to za ka iya samun 7,000 da wani abu aka yi kenan. To kuma yadda withdrawing ɗin shi, to a withdrawing ɗin shi minimum na withdrawing a cikin wannan platform shine 200, sai kuɗin da ka samu sun kai 200 sa'annan za ka iya yin withdrawing. Kuma bayan haka nan ba za ka iya yin withdrawing a ce 250 ba, a dole kuɗinka su kasance ko 200 ko 400 ko 600. To ba za su kasance ƙila a ce 250 ko 260, a'a, sai sun kasance haka. Za ka iya dole su in suna complete za ka iya yin withdrawing ɗinsu. To yadda za ka yi deposit na money a cikin account ɗinka, sai ka zo nan ka danna akan deposit. Idan ka danna akan deposit kamar haka, kai tsaye zai kawo ma fuska kamar haka, sai ka danna akan confirm. Idan ka danna akan confirm, za ka ga cewa ga nan minimum na withdrawal shine 1,000 a ciki. To sai ka danna akan confirm 1,000 ɗin. Kana dannawa akan confirm, sai ka danna akan click pay. Bayan ka danna akan click pay, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa Flutterwave, sai ka yi amfani da Flutterwave ka biya kuɗinka. Wato abin da ke burge da Flutterwave shine ko da bayan ka biya kuɗin ne, misali gashi nan za ka saka card number naka da valid na watannin da katinka zai ƙara aiki, sa'annan da CVV. Daɗi na Flutterwave shine ko idan ka biya ƙila daga baya ka yanke shawarar ka fasa, za ka iya dispute
sai a mayar ma da kuɗinka a cikin account ɗinka, kuma tabbas kuɗin suna dawowa. Ba wannan damuwar, idan dai zaka iya yi to kuɗin za su iya dawowa in kai dispute. To kaga kenan zaka iya shiga ka yi shi na 1000 sai ka gwada ko Allah ya sa a dace. Idan kuma withdrawal kake so, kawai bayan ka koma a cikin ainihin abin nan naka sai ka danna akan withdraw. Kana dannawa akan withdraw kai tsaye zai kawo mana fuskar ka danna confirm. Idan ka danna confirm, kawai sai ka zo ka saka amount da kake so kai withdrawing. Misali anan zan saka 200 naira, wato 200 zan yi withdrawing. Bayan na saka abin da zai sai in danna akan confirm. Ina dannawa akan wannan confirm din, za ga cewa ga nan withdraw successfully. Kawai za ga gashi nan yana pending, saboda haka kawai abin da zan yi jira shine a yi approving. Bayan jimawa kaɗan da zaka duba akan wannan hoton, za ga cewa gashi nan har kuɗi na sun shigo account ɗina. Yanda ake withdrawal kenan. To yadda za a yi kullum, misali ka ga nan a ce yanzu ga nan kuɗin da nake da shi, kamar in ce abin da samu na akwai 55. To yanda za a yi kawai, in ina son su dawo na su haɗe da waɗanga ainihin nawa balance, kun ga yanzu ina 658. To kawai sai in danna akan wannan extract ɗin. Ina dannawa akan wannan extract ɗin, kai kuɗin za a cire su sai a maishe su nan, kuma ribar za ta ci gaba da ƙaruwa. Kuma da ka yi sign up a cikin wannan contract, ba wai buƙatan kullum sai ka zo ka danna. Kawai za ka ƙyale ta ne har lokacin da ka ga dama ka yi withdraw sannan ka shiga. Domin kana yin contract, kawai automatically za ka ga contract ɗinka tana nan tana tafiya. Da za ka duba anan za ka ga cewa ga nan contract ɗina tana nan tana tafiya. Kuɗin na samu idan zan cire anan in maishe su a cikin ainihin balance ɗina, kawai sai in danna akan extract ɗin nan, shikenan na cire waɗannan kuɗaɗen. Da za ka diba anan wallet ɗina ne, gashi nan wallet ɗina, ga nan deposit withdrawal za ka iya yi. To anan za ka zo, idan kana so ka yi withdrawal, ka tabbatar ka zo a nan wurin. Idan ka duba gashi nan banki na ne da suna ne, sai ka danna a nan wurin sai ka cika bayanai na bankin ka. Idan ka cika bayanai na bankin ka, ka yi saving, shikenan da ka tashi withdrawal kawai sai ka danna akan withdraw. Ƙari za ka iya samu a cikin contract ɗinka shine ka yi referral. To yanda ake yin referral a cikin wannan, idan ka yi referral, daga ciki dukan wanda ya yi akwai bonus ɗin da suke bai na referral. To misali idan kana so ka yi wannan referral ɗin, sai ka zo ka danna akan sales. Idan ka danna akan sales, za ka ga cewa ga invitation code naka nan, sannan ga link naka nan. Kawai idan kana so ka yi sharing zuwa da abokananka, sai ka danna akan copy. Kana dannawa akan copy, kai copy ne link ɗinka, shikenan ka je ka yi sharing. Duka wanda ya danna akan wannan link naka ya register, kuma ya yi deposit misali kila na 1000 ɗin ya shiga wani contract, to kai tsaye za su baka bonus akan wannan contract ɗin da ya shiga. Amma ka lura da wani abu, wannan bonus da ake baka na farko na 600 bayan ka yi register, to waɗannan kuɗin ba za ka iya withdrawing ɗinsu ba. Kawai za ka yi amfani da su ne, ka saka 1000 sai ka haɗa da su ka yi sign up a cikin contract. Wannan shine kawai, to waɗannan ba za ka iya withdrawing ɗinsu ba. Za ka yi shine, idan kana so ka yi sign up a cikin contract, kawai ka zo ka danna akan sign up. Misali contract 1 kana da 1600, ka deposit na 1000, kawai sai ka danna akan sign up. Kana dannawa akan sign up, zai noma confirm, sai kai confirming, shikenan kai tsaye contract ɗinka ya fara tafiya, kuma ba buƙatar kullum sai ka shigo ka danna wani abu ko ka yi wani tax. Kawai shikenan ka ƙara yin wannan aikin. Okay, duka dai ana maka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Saboda haka idan ka duba wannan platform ɗin, a gaskiya suna biya, amma abu ɗaya ne nake so ka lura da shi, shine cewa shi platform irin waɗannan ba a yin rely a kansu. Saboda haka kada ka je ka ɗauki kuɗinka masu yawa sosai ka saka a cikin platform, saboda baka sanya za ta kasance ba. Kawai ka sa a hankali. Amma dai daga cikin halayyar platform, duka wanda ya san shine, duka waɗanda suka shiga na farko daga cikin wannan platform ɗin, to yana da wuya a ce ba su samu daga cikin wannan platform ɗin ba. Sai dai waɗanda suka zo daga baya ne, ko da wannan platform ɗin zai tashi sai ya tashi da su. Saboda haka a kiyaye.